yawa to wannan wurin da na nuna password ne na shi wannan wallet din. Ka tabbatar wannan password din ka ɗauke shi ka rubuta shi a inda ba za ya ɓata ba, domin idan wani ya samu wannan password din naka zai iya shiga wallet ɗinka ya kwashi wannan kuɗi ne za a baka dala 60,000. ka tabbatar wannan password din ka rubuta shi ka aje shi a inda babu wanda ya sani. Bayan ka jira nan da awa guda ka dawo za ka iska coin ɗinka ga yanan yanzu darajar shi ta kai dala 71,851, kana kuma kana da balu coin guda 9,929 ga darajar shi nan ta kai dala 71,851. wannan shine balu coin da ke gare ka. Kuma insha Allah a bidiyo na gaba zan nuna mana yadda za mu exchange din wannan balu coin, domin akwai wani abu da suka same wanda ake cewa liquidity, wanda ba za ka iya fidda shi ba a yanzu, amma da zarar sun fidda mai liquidity wanda insha Allah nan ba da jama'a ba muna jiran za su fidda, suna fidda mai shi ko minti 10 ba a yi zan muku bidiyo na nuna muku yadda za ku exchange din wannan coin ya zuwa Ethereum ka maida shi a cikin Trust Wallet naka ka je ka sai da. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna like, a share din wannan bidiyon domin mutane da dama su samu wannan garaba. Mun gode.